na garba babu haɗa mai soja maganin wani shege na ba da soja maganin wani shege kuka bi da tsohon shege ya ce mai tafasara dogon zero su uku a mai tafasara ai banza ta 4-0 shi ba a ba daga bangaren kai nan ba kai san junior kai da autan kudu kai da kusa ba haka Ramadan to haka tsoromi a autarku da mi a aikulu ba kai ba a yi kullum kanka ba da dama aina ciki yanzu mutane da kuma nuna adalci ba ana ruwa daga amma kun san ka ka'ida ya an yi gasa a ƙara ƙare waɗanda na ƙare gasa su a ƙara to na yi ba kaddara da shi da wata aljaniya ya da shi da ɗan kanti iya sa ɗa da autan mama abin da ya samu nika jira a wasu ba za a yi muku dangana na ni na san kowa ɗan mai dangana san ku duk 'yan kallon dangan tambon ne kuma 1837 shekara dubu ba a taɓa dangan sokoto ba sai dubu 1837 an wuce su wallahi tallahi ala shekara 35 kai ai kullum karame da ya ke kai
To ga wani damben kuma za a sake shiga shi dai a wannan gagarumar ga wasanni guda 5 da ake bugawa an dai yi guda 2 yanzu an yi dambe ɗaya babu kisa. Ga dambe kuma za a shiga tsakanin Bahagon Biyu Sama'ila na bangaren kudu da Bahagon Ɗanladi na Geza na bangaren Gurmada. Ayyasa ga damben nan dai za a riga a kwanta kai ni kake kallo ka dan gaban ka kalli dan gaban ka Bahagon Biyu na Sama'ila ga damben nan za a taka tsakanin Bahagon Biyu Sama'ila da Bahagon Ɗanladi ga damben nan sun riga sun kwanta. Bahagon Biyu shine mai gajeren wando da dadda daga kai na bangaren kudu sai Bahagon Ɗanladi Geza wanda ta da hawa kari ne mai wato mai bulun wando na kullun da bangaren a Gurma da wani ya je wani da duci ga damben nan dai ga damben nan dai har yanzu babu wanda ya kai sara shekaran jiya dai an yi damben nan kare jini biri jini babu wanda ya kashe wani to gashi nan sun sake takawa jiya Bahagon Biyu garkuwar kurma ya buge shi to kila ya yi kokari ya ga cewa ya mai da martani ga damben nan dai Bahagon Biyu Bahagon Ɗanladi Geza kowa na cewa kowa ya taso Bahagon Biyu ya fara kai sara kila ko ya tsokano zuma ya biyo shi kuma ya ki tsayawa ga damben nan dai Bahagon Biyu Sama'ila Bahagon Ɗanladi Geza ga su na tsakiyar hili kowa ya zo lai wani amma sun ki tasowa ga damben nan dai gashi nan yana dabe kai Bahagon Biyu ga buhu ya kai shiga buhu ana ta jewa ga damben nan dai ya da horai Bahagon Ɗanladi Geza gashi da Bahagon Ɗanladi ya so ya kai bugu ya wasa shi kuma ya sai ya kai mai an ce a saki a dawo tsakiyar hili ga damben nan dai sun karato akwatin talabijin din mu amma Bahagon Biyu ya kai sara shi ba ya sake kai sara ga damben nan ya amarya an sake yi tare ga damben nan an sake amarya Bahagon Biyu Bahagon Ɗanladi ga damben nan dai ga an sake amarya ya sa mai gaba shi ba ya sa mai ga damben nan ana cewa ka layin kada ana cin alewa kwado ga damben nan dai kowa na taho ita amma har yanzu babu wanda ya kai sara ga dai ana ta yi kuro ana hadewa ya sa mai ya saki samu dai a sake ya ci hankali da ya da mai sama Bahagon Ɗanladi Geza ya saki samu ne sama ya dahe bomba bugatai gaston su koma tsakiyar hili ana ta jewa an ce a tsaya haka nan Bahagon Biyu na Sama'ila Bahagon Ɗanladi Geza an dawo wato caka ta biyu tsakanin Bahagon Ɗanladi Geza da Bahagon Biyu Sama'ila ga damben nan dai bayan an yi wani turmi mai kyau turmin farko to gashi an sake dawowa an sake kwantawa Bahagon Ɗanladi Geza ya kai hannu ne baya sosai ya turo hakarkari dai Bahagon Ɗan Biyu ya bugi iska ga damben nan dai Bahagon Ɗanladi Bahagon Biyu ga damben nan dai baka same da kyau ba ya zabe shi ma ya buge iska Allah ya samu iska wato kowa na ta bugun iska Sama'ila Bahagon Ɗanladi Geza da wani garbe nan dai Sama'ila Bahagon Ɗanladi Geza ya kore Bahagon Biyu yana cika mai hannu shi ma ya soka mai hannu kasa ya dauke garbe nan dai ana ta jewa garbe nan sai sake amarya kasar suna ta amare garbe nan ya tumar da shi sama amma ya sake dawowa garbe nan dai an kama da kokowa